ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon tashar Arewa Sokoto TV. Ina haɗa maka malam Garbati. Wallahi garin ga yau ka samu kuɗi jidali rashin samun su bala'i ka same su barayan ko ina yawo cikin su kai Sokoto. Shina ɗaya daga cikin dalilin da yasa wallahi Shafa'atu Marwa ta hita Baduna saboda ban da kuɗi. Baka da kuɗi? Wallahi. Ai gara baka da su din ka sa an kyale ka bisa kana da su din kuma a kawo ma harmaki. To na haka kuma su ɗaya haka. Wallahi baba ta shiga wuce. Yanzu ka ba sata kaji yanzu ka dawo sata jibila to ba ni. Wallahi. To mu ci kaɗan. Dan wallahi ta baba ta na sato. Ni dai gunta min. An shakka. A ban wannan. Na azaba wallahi baka faɗa min ta in ci ma baba in ce. Kai mi? Ba komai. Cheese. ‘Yan mata muna magana ke kyale mu. Cheese. To ni ina ruwana da kai ina tafiya ta ka ce mai in tsaya Take yi mutum na ganin wa gazan kaɗe ziya mutum haƙyale ai da rashin gwada rabon ka wuciya. Kakka kyale. To na ban kyale. Ba ni hanya. Ban hau wuciya sai ke sauraron. Ba ni hanya. Ban I love you. What? Kin mare ni? Na mare ka. Kuturi ka mare ni? Wa kike da ban mare ki? Dan na ce ina son ki wa kike? Ka san ni ko wace ce? Wa kike? Taushi. A sa ma bariki ta yi a turo da shi. Malam Manu. Ina take? Baka dai gani ba ko? Baka ga abin da ta yi ba ko? To la ni na dauka na aza igwa ta an kasa ko. Kai Allah mu koma mu ci gaba da labarin mu. To. Ranka daɗe. Kasa. Kai, ka san wannan? Sani kai ranka daɗe, na san ta wallah sani. Me ya daka da ita? Inna lillahi. Ta haɗa ma ranka daɗe? Shin me ya tsakanin ka da ranka daɗe? Matakka ta? Matakka? What? To ranka daɗe bata faɗa ma ba halan. Me za ta ka gaya min mana me za ta gaya min? Wallahi to ranka daɗe ciki ne mata nace tusuwa ta ci ba da tusuwa. Ciki. What?